Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na shanshani. A yau rana ta biyu da muke kasancewa da ku a cikin wannan shiri na shanshani, wanda ni Najib Mustapha Bawa Tsafe nake jagorantar gabatarwa a nan tashar Liberty TV da ke Abuja, fadar gwamnatin tarayya. Yau ma Allah mai kowa mai komai ya bamu iko mun sake roƙo a Alhaji Ali na Mamman Shata wanda ya takanas ta Kano don zuwa wannan kafa ta mu ta tashar yanci. To kafin nan nasa ana kiro mun sakonni akan lamba 0806590845 0806590845. Alhaji Ali na Mamman Shata muna maka barka da sake dawowa karo na biyu. To ya gajiya kuma ya aka yi da jama'a. To al'umma da masu turo sakonni musamman masu bibiyar waƙoƙin Shata da kuma masu ƙaunar Alhaji Mamman Shata dangane da yadda abubuwa ke tafiya na waƙe-waƙen Alhaji Mamman Shata. Alhaji Ali duk da yake irin su sarkin yaƙi sai da dogo mai goro sun turo mana da sakonni na tambayoyi da kila suke samu a hanya akan hirar da suka ji mun yi jiya da kai wanda gashi kuma yau mun sake ɗorawa. Shin wai abubuwan al'ajabi na Alhaji Mamman Shata suna iya kiyayewa ko suna iya lissafuwa? Don wasu abubuwan mukan je da ake tafaɗin su irin su Dr. Malam Ibrahim Shebe, Malam Lawal Musa Dan Kwari, masu bincike da aka Shatan nan zaka ji abubuwa daban-daban suna ta fitowa. Wai me yasa haka? Shata ne kaɗai mawaƙi a Najeriya? To ya fi su kowanne za ka samu iya gwaninta sa iya waka, kuma waka tasa bata kai ta Shata ba. To abinda ma duk gwamnati za ta yi lokacin da ta Mamman Shata na raye sai sun je sun nemi shawararsa. Ya shiga cikin gwamnati sosai, ba karamin mutum ba ne, kuma abubuwan shi da zai gaya maka ba abin da Alhaji Mamman Shata zai gaya maka a rayuwarka ba ka gan shi ba. Kuma game da yake zuwa ya kamo abubuwan al'ajabin nan, abubuwa da komai da komai. To yadda yake ba mu labari, wata ya taba zuwa farauta shi Shata da kansa. da ya je farauta sai ya kwanta, da ya kwanta sai ga wani shimfiɗe ɗan kada ya fito. Da shimfiɗe ɗan kadan nan ya fito ya kwance kamar ba kowa, sai ya miƙe tsaye kamar mutum. Ya duba gaba da yamma kudu da arewa bai ga kowa ba, sai ya tafi sai je wani kogon bishiya, sai cire rigarsa ta kada sai ya naɗe sai sa a kogon. Da ya nisa sai da taje motarsa ya ɗauko taya da ashana da cire wannan fatar karen ya je sa a buɗin mota sai ko sai dan ƙaragun mota bishiya. Kuma tana ci can sai ga wani mutumin a guje ya zo ya tsaya. Da ya zo ya tsaya shi kenan sai dakta ya zo wajensa ya tsaya ya ce to ni yanzu ba zan iya rayuwa a waje ba, kuma yan uwana na ciki ba za su yadda da ni ba, da Allah kana nan wutan nan ta kama? Ya ce eh ba ina gumma, na ga lokacin da ta kama na zo ne kokarin kashe ta amma ba ta kasu ba, amma na ga wani kunshin abu a ciki na ɗauko na kai mota ta. Sai ce ai fata ta ce ta kada, ce eh. Suka je mota ya bashi, da ya bashi ya ce to ka je daga yau duk abin da yake ciki ruwa ko menene ka ga dama, abin da ka ga dama ka yi masa. Wani ke wanda ta san yana zuwa su da fasa yana menene in yana jin nishaɗi, amma in ya ga dama kawai yana buƙatar abin da zai ce kenan kawai na nan ya yiwu waje su yiwu. to Alhaji Ali na Mamman Shata kenan da muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri da kuma yadda abubuwa kan tafiya dangane da abubuwan al'ajabi na Alhaji Mamman Shata. Shi yasa muka ce wasu abubuwan akan Shata ana faɗi sai ka ce kamar ƙarya ne, anya ko za su faru ko wani abu makamanta haka. Akwai wani abu al'ajabi da faru aka ce a hanyar Lagos da kai aka wani tafiya Na yan fashi ko haka. to da ni aka yi wannan tafiya. Akwai Me ya kai ku Lagos ba farko tukuna? ai Lagos gidansa ne da agige da abun nan, duk ina ka sani dakta in ya je buɗan gida ne shi, ba ƙaramin mutum ba. Komai garin ya tafi. Ko daji yanzu akwai lokacin ma da aka zaure muna tare da shi, kawai sai ce ku zo mu tafi da sa Alhaji ya muka tafi muka shiga cikin ji Ya ozuri Shata. muka gangara ku duddufi ne ma duk mutane suna yin kashi, muka zauna haka ciki. Can sai ga mutane sun fara zuwa, wani zai ce Alhaji ni ka taimaka min ina yaro amma ba da abin da zan baka. Mu a lokacin ya ka 5,000 irin ta lokacin ya ce ga shi na awa yaran ka su sha ne. Sai kuma lokacin da NTA din nan suka dauke shi
ya yi waka a bagauda din nan waƙoƙin nan da ya kwana 40 a bagauda lafiya kwana 40 ake wannan duk da kake ganin su da aka yi su a'a ina zuwa dai ka je ka dawo to akwai wani baban gida Zaharaddini su ne masu ɗauka NTA yake ziyarar ritaya na a to a wancan lokaci ina da lambar sa zan baka sun zo sun girka irin wannan lasifikokin za su yi wa'annan kamarorin za su yi sai ce ba zai waƙar ba ku nuna mun waƙar da na yi jiya to ba su editin ba da suka nuna masa yana cikin waka sai suka kamar irin tarihin nan yana iya ce a waka kuke ku ɗauki mutum kamar FBB ko ɗan mutum kamar FBB da ransa ya ɓaci da ya buɗe idanuwa ya zuba kyamarorin duk gaba ɗaya sai suka hayaki suka yi sufa wannan ya faru a wannan zan haɗa ka da ma'aikacin da su wanda abin ya faru a kan yansa suna bisa aiki to sai Alhaji Kutuku sai sa kiɗan sarkin daura to sai yi dariya ko kusa ta yi zaka ga sun sa Kutuku ya sa kiɗan sarkin daura to komai ya wuce to wai sun fahimci akwai kauna ne tsakanin shi sarkin daura muka shi nan ka fage da hankali na Malam Ali shi akwai wata kauna ne ta musamman ne wai tsakanin shi da sarkin daura ba ta wasa ba kaga ma shi ya sallace ka taɓa zuwa daura kai tare da shata ya ba sau ɗaya wa zan iya kirgawa ba adadi duk sallar gani muna can kakan baro Kano ka je maka mishi kenan to kakan zo kuntuwa ne a wuce kai ko ya alama yake in ne ki zan zarce can kawai na san tafiya to a lokacin da yake ba waya ake da taban ba ta girke ba da wasu abubuwa kuna samun labarin inda ya tafi saboda ina akwai masa biya muna samun labari a ce yana wuri kaza ina neman labari wai me yake faruwa a dauran nan ne idan ya tafi sallar gane ce hawa yake yi irin wannan ke hawa na Kano kuma ya jima da ya ce wajen kyauta a rufe haka nan gaskiya ne ba a karɓa komai na sarkin daura ya daina ko yaran su bai ce karɓa ba kuma shi yake yin hidima ma in ya je daura mawaƙan da suka taru gaba ɗaya shi zai sallame su da kuɗinsa wanda suka zama sarki shi zai sallame su ba a ɗaukan wani abu ana iya fahimtar sirrin da ke tsakanin shata da farkin daura bashar wannan sai dai Allah tsakaninsu na bayyana dai an san ƙauna ce ya ce tsakanin da bashar fa Allah kaɗai sani sai shi wannan haka ne kuma ko mai sarkin daura ya sa baki da ya bashi akwai lokacin da shugaban kasar da magaran da shugaban kasar Nijar da gwamna da magaran suka zo neman sa ta hannun sarkin daura da aka je aka same shi to sai ya faɗa ɗan aikin saƙon da bai dace ba sai ya zo ya ga sarkin daura sai ce rabu da shi na san halinsa sai kenan sai can kuma sai ya zo da ya zama noma ya zo ya faɗi ya gaisuwa na ce ai kaza da kaza da sarkin daura ce yake gaya wa yan rediyo irin ku ce ni ma ba Alhaji Muhammadu Shata ba ko da shi na isa da shi ba in yana cikin duniyar su ta mutane na isa da shi in kuma yana ta aljanu shi kenan ni ban isa da shi ba kuma maganar da ake cewa Shata yana da aljanu gaskiya ne yana da su kai ka da akwai su amma fuskantar da mutane ba su yi ba suna ɗauka ko aljanu yake sa su yi wani abu ko menene da an ce akwai yan amshi ba a ce ko yan amshi sama abu amsa inda ka sun gaza tsakanin sa yana mu'amala da aljanu kuma su aljanun su kansu ma tsoron sa suke kai ka yadda ta aljani da kai ma in matar gida a na yadda dalili ai misali ai kaga ko Annabi Sulaiman ai annabi ne yayi mu'amala da aljanu ko to shi kuma dakta ba bori yake da su ba kuma yake da su ba kai din nan sai ya dauke ka fita duniyar aljanu kuma ga dama ka yadda da wannan akwai abokina Nasiru ke ta jikan magajin gari ne a Kurawa yake ce da ni yana son aljanu na ce to barin kai ka wajen Alhaji na je na gaya Alhajin kaji muka je tare da shi ya kuma haɗa shi da su din shi zan haɗa ka da samari kamar ka wallahi Allah Shata ya taɓa ka tutsu kai Malam Ali ni bai taɓa yin tutsu ba ne to ka taɓa ganin ɓacin ransa akan kan misali akan wani abu misali kamar yadda yake samun matsala da sauran mutane misali a cikin yan amshi ko kuma kila yan tawagarsa to shi ɓacin ransa ba zuwa ko ina yanzu idan kai masa abu yi maka faɗa ya hau kanka to ba za ka bar gumba kuma sai yi maka wasa ko wani abu shi ya ce da matarsa da ɗansa da yaransa ya ce shi bai taɓa yi musu faɗa don ya ji daɗin zama da su ba sai dan kasu zama yi mutanen duniya matsala don haka kawai ce amma shi ba don kansa yake musu faɗa ba wai da shi sun dame shi ba
ita don kasu da matsala. Akwai wasu tattaunawa da aka taɓa sawa wacce aka yi da Alhaji Mamman Shata inda ya ce yana ƙaunar gidansu inda aka haifai ya'yan su gyara mashi gonar uban shi tsare mashi ita saboda in an tashi neman shi ko an tashi wani wace a ga dai inda aka haife shi ko wani abu makamanta haka ya sha maka irin wannan magana? Kuma yana har ya adadin foundation inda aka yi na ɗaki. Ya asasin gidan? Ba sai dai a gyara kankare foundation ɗin. Kuma ka ga matsayin da kai a duniya. Ka bi shi Musa a gida? Ba sau ɗaya ba sau biyu. Ka je har gidan kanan aiki magana? Na je har gidan nasa. Na je har gidansa. Kuma danganta su kasa da makaɗa da mawaƙa. Akwai wani waƙi ana ce masa Audu Karan Gusau. Ai ka san shi. Audu Karan Gusau Karan Tafe. To an yi taro na makon Hausa a BUK. Wanda sannan ma ba a yi misali ba. Sai aka ce fara waka saboda shi yana da ilimi da manyan mawaka shi dakta din bai je ba. Daga nan da in ne tashi zai waka bai fara bai zabura ya bata ya je ya haukace tuburan garin su mun ji ba. Ana nan dakta ya samu labari shi kenan sai tafi da yamma da shi da ya wazir Allah ji gansu gaba daya. Da ya je sai ya same shi a kofar gida a zaune da jama'a sai ce mutane salamu alaikum suka ansa. Sai ce Audu ya shiru Audu sau uku sai aka ce ai baya magana. Sai cire hular Audun sai da ke kansa ce Audu sai ce na'am me yake damun ka yanzu ce ba komai baba. Ya ce to a sa ma ruwan wanka aka sa masa. Ya je ya sa shi ya yi wanka ya komai ya buɗe motarsa ya ɗauko riguna na isa sai 12 hula 12 ta kama 12 ya ba shi ya kawo alheri ya masa ce ya ba wannan Audu ya ce ka je ka ci gaba da waka ka ba abin da su same ka kuma wannan suka yi maka na san ko su waye amma an basu da Allah amma suka sake taba ka to za su gane kuskuren su. Daga nan ya ci gaba da shi Audu Karan Gusau ko garin suka je ka tambaya masu irin shekarun sun sani sun san an yi. Alhaji Mamman Shata abubuwa da dama dai kan Alhaji Mamman Shata ba sa karewa. Kai gashi bai maka waka ba. Kun yi mu'amala da shi ga kaunar da ke tsakanin ku. To hakan ya ƙara tabbatar da cewa shi ba a sashi ba a hana shi kenan abin da ya so kawai. Kamar yadda tsanga ya ce har da saka maka inda kake so. Ni ai ba wai so nake mun waka ba kuma na sa mutum biyu wa'anda aka kamo su daga maka ya mayar da su. An kamo su ne akan me? Cikare ne ko me? Waka yan zaman shahadan nan. Mutum biyu na sa ya mayar. Wai ya alaƙa Shata take da sauran jama'a da alfarma da yake da shi a wurin wani an ce Shata ka aika ce kawai da akwai tabbatar da Alhaji Adamu Salihu Danyawa ya mashi da gidan rediyon tarayya ya ce wai duk rawan mutum anya ko in kai da take shi ya ce ma dan ansa koya yake ya alaƙa Shata yake da wurin samun arziki a hannun mutane. Ai shi dakta bai san ruwa ba. Duk sannan ka gan shi abu ne masa ake shi ba zulamami ne ya sa ka ba shi wani abu ba. Yanzu yana zuwa gidan amininsa amma da dalili ko rasuwa ko rashin lafiya. In ka ga kuma ya daɗe bai ganka ba da ke lokacin ba wayoyi yanzu kamar ya zo kai ɗinnan Najib zai zo wajen ka ku yi hira ku yi komai da komai. Ya kama. Ba waka ya zo yi ba. Ya kama. Ba kuma za a yi waka ba. Akan ya daɗe bai ganka ba. To ba zai ma sallama ba dan ka karɓi wani abu ka ba shin ka tashi shiga gida ko wani uzurin ya kama ka sai dai ka tarar baya ga ya yi gaba haka yake dan ma wai kar ya kure ka ya ta wannan kowa san haka halin sani. Akwai wata waka da muka an sa kwanan nan wanda aka ce mana an yi ta 1987 a nan gadar gayan a wurin shi Aibu gadar gayan da Shata ta shi kawai sai tafi bakin ruwa can gindin gada ga motoci suna wucewa ga gidan yana kuma jama'a su tsaya a suna kallon shi shin me alaƙar shi da ruwa ne shi Shata bai shi yana son ruwa saboda yana son namun cikin ruwa kuma ko ruwa ji zai wuce inda yawan ruwa ne in ya gani sai ya tsaya ya yi kalle shi ya san kuma abin da ke gani a bakin ruwa. To an ce teku ikon Allah ce kuma kai ma ikon Allah ne. Haka ne kuma babu furera Allah ji kanta. Mata shi kenan. Akwai lokacin da suka yi tafiya da shi da ita ta raka shi jeji da ya je ya ajiye ta je yau farauta ya kamo abubuwa ya ba ta ci sai ta ce su taho gida sai suka taho da suka zo ruwa ne haka sai ya zauna haka a bakin ruwa ya sa ƙafafuwansa sai ya hau haka sai kifaye suka taso sai ya dambi wani sai ya mar waka ya saka sai da suka kai magariba tukuna a kalla asa tana kallo a gaban ta ake wannan kuma a gidansa
kasan yana barkwanci matansa guda biyu da yanzu sai ce ku tashi daga yin katangan nan yanzu za ta faɗi sai shiga ɗaki sai ya fito ya ga wasu faɗi ba sai ya cire takalminsa zai da ke su ya ce ke namiji za ki haifa gashi na ke kuma wannan mace za ki haifa za ku je a katanga ta faɗo ku yi barazana kamar zai fice su suna watsewa katangar ta zubo kuma akwai wani makamar roƙo gizo makamar roƙo kan abokin da zai wannan kan yaransa da shi yake ba mu labari da shi da sulale lokacin shi waye tulalan nan wai mutumin bakwai ne na'am suna tafiya a mota lokacin motar nan da ake yi ya da ruwa a jera bencina a yi farfela da mutane shi dakta ɗin suna ciki da shi da yaransa sannan ma ba shi da mota yana sa gari sai ce kai wa'annan na saman motar nan ku dawo ciki yanzu motar nan za ta faɗi duk suka daddawo sai wani ɗan gadi guda da ya ce ka shigo ba yanzu za ta faɗi sai yi banza da dakta yana gama rufe baki taya ta cire motar ta yi maga-maga ta shiga ƙarƙashin bishiya reshi da ya duko wannan ɗan sandan ya faɗo ko shura biyu shi kaɗai ne mota ka ɗaura taya suka tafi kuma sannan shi alhaji gizo yake ba mu labari sai wasu ran suna zaune a bakin titi da daktamin man sha a shekara suke gizo makamar roƙo kan kusan ungoma ɗaya ni ya kasai na ki gidan ka san ga gidansa ga gidan shata to da kurna ko ko ya kasai yana gida ma a ya kasai bayan kurna din ne ya zauna a makaki ta basu to suna zaune sai alhaji iya ce da sai alhaji gizo kun ga mota can da ta taho suka ce ya ce to in ta zo daidai gun can za ta fada amma ba wannan zai mutu suna tafiya ko mota tana zuwa jin kishir ta wantsale ta katako mutane suka zizzibe aka yi taro aka sauke lodin aka yi komai to duk shi cewa ya abin da yake da idanunsa yake ganin abu in dai da idanunsa kamar nan ɗakin naku ga kyamara ga komai ga mutane duk abin da ka sani shi haka yake ne ce kuma duk abin da ya zo masa a zuciyarsa in yi yunkura zai iya yin sa ko ne in dai ya gifta masa a zuciyarsa kuma ya ce abu ɗaya ne kawai ba sa ya yi tafiya in ya tashi zai yi tafiya in ya ji kasala to ya san ba sa a ce ko in ya yunkura sai ji dan zazzabi ya kama shi sai ya koma zauna da zazzabin ya sake shi kenan sai ya tafi alhaji ali da mamman shata wannan al'amura da in ana labarin da tana kusan kama baya karewa domin kullum za ka zo ka ji ana zuwa da wasu abubuwa baki wanda mutum bai san su da wasu abubuwa ga kuma yawan waƙoƙin nan da yake da shi shin akwai mutane da dama wanda suke roƙon waƙar shata kuma ba su samu ba sun bibiye ta ba su samu ba kai yanzu ka ce akwai wanda kasar shata yin waƙa da kanka ka roƙan masa ne ko ya al'amari ka zuci ai gaya masa kawai ne ka ce wane na ce masa wanayya mai kauna ka ne alhaji awwali mai ki kuna makoci na ne sannan ina sani mai naki hassan sarkin dogare kuma duk sannan na je gidansa aiki zai damu mun fura ya ɗauko katuwar rikoda sannan rikoda ce ya sa samun waƙoƙin shata na tashi na je na same shi ce ranka ya daɗe sarkin dogare yana gaishe ka yi min kaza min kaza saboda kafin nan dama ba su faɗo ba suna addu'a gidan galadima sannan yana shamakin galadima shi farki dogare kafin nan farki dogare zama gina to amma sannan ai kaga yan baya ne da manyan yake ina gaya masa shi kuma sarkin dogare idan aka yi hawa sai ya zo sai kore da waki ya ce ku yi gaba sai ce sha ta hawo nan ya sai ta masa lokaci to a ɗore aka fara waƙarsa ya ce a sunan sarkin dogare ne na ce sunansa hassan yana je na gaya masa ce kafin nan ba a taɓa shi waka ba sai na zo na ce masa to yau za a yi maka waka yana zuwa kuwa ya gama koran mutane ya zo gaban dakta sai kawai dakta ya masa waka kuma duk inda ya wasa sai ya waka sarkin dogare ko muna tare ko ba ma tare duk inda ya je in yi in bana nan in ya zo zai ce ne mutumin ka waka na biya ka in ce ka biya ni ranka ne ba ya son bacin ran mutum ko kaza shi alƙalma ta kan nemi shawarar mutanen shi ko ya ce a kaza ko ya kuka gani kamar yadda na ji ta mama hajiya hawa mai to take faɗi take cewa sai da ya tambaye su yawo ya fi ganin za a ce ga inda za a je yakan tambaye ku shawarar wasu abubuwa ba gaskiya dai sai dai mutum ya faɗi san ransa a dai waka baya tambaye shawara da ko shi ne abin da ya haɗa su da sabita katsina da ake cewa sabita ya ce su ke jefa mashi kalmomin da yake amfani da su
to dakta wannan zancen banza ne, shi ma Sabitu ba faɗa ba, yan yarfa ne na su haɗa su fituna. Abin da ya haɗa Sabitu da Dr. Mamman Shata mu a gaban mu akai. Ranar hutun hawa sai Sabitu ya ce ranka daɗe gobe zan zo sai da maza na kotu. Muna shari'a da mabuci na ce wa ɗana mayu, sai ce kada kai shari'a da shi, tsakanin yara ba a shiga, mabuci kuma ba abun banza ba ne. Sai ce ya ce kuma in kuka shari'a mayan to ka tabbata mayan kenan, tunda kana da mukiya sai a ce ai Sabitu mayu ne, har shari'a mai ta an taɓa yi su. Ya ce aka mukiya za su ce, sai ce to a matsayinka na ubangida na kai dai kai mun addu'a. Ya tashi ya ki janyewa ya ji washe gari da ya zo ya gaida dakta sai ya banza da shi, kai dai nemi gu ya zauna ce Sabitu ce ranka da dai ya ce daga yau kar in sake ganin ka inna nake, ni ba mai gidanka ba ne, sun da ban isan sa kawai ban isan hana ka ba, to ni kuma ba zan zauna da mutum da ban isa da shi ba, ka ba ni wuri. To ba ya je ya fara ya je ya fada wajen akai ina kwaka haka da lasirai je ya fada wajen Jarma yana kuka, Alhaji ya kore ni kaza da kaza. Jarma ya samu dakta ya masa magana, ya ce ba zai raba da ubangida na ba, duk inda ya zauna na samu labari sai ya zagi sarkin Daura, ba shi da aiki sai zagin sarkin Daura. To sai Jarma ya shigo da bakinsa ya je faɗi na gaya sarkin Daura, da sarkin Daura ya dakta magana sai ya ce ai duk inda ya faɗa Kano sai ya zagi Jarma. Ni kuma ba zan yadda da haka ba. Sarkin Daura ya ce to shi ma ba ruwansa, daga ƙarshe dai abun ya yi Alhaji Hassan Hadi ne da ya shirya su. To ta tabbatar da yake na to shi dai Hassan Hadin nan ta tabbatar da yana Shata dole kenan shi. Yana masa dole da yake nan. An yi a gaban ku? Ya wuce wai. Ya kan take shi a in yana bacci. Ya matsa mar din. Ai da kasan jikan sa ga yake. Yana kauna Hassan Hadi ba na wasa ba. Shi ma kuma Allah ya hore masa dakta din. Kuma inna ma muka yi mamaki da daman dakta yana daki yana cewa kada in mutum zai zo waje na kada ya zo ban sani ba, yayi musu in san alama an taho. Akwai baba na dan uwansa ne, dan an shi ne, yana daki a sama sai baba ne ya je kawai zai shiga dakin, wallahi sai aka mako shi daga kafar bene. Da ya zo ya kwanta asibiti sai da ya yi watanni, kuma bayan ya fito daga asibiti alƙalamin sai ya daina aiki nan ma. Wannan shi shi gide wallahi tallahi, amma shi Hassan Hadi ya taɓa zuwa ya tashi shi kuma lafiya lau. Yana daki, amma ce karka sake mu haka Hassan Hadi. Wane ne wannan kurma da ake magana da Alhaji Mamman Shata? Yaro kurma ne koko ya yi ne koko ya lama yake? Mai kaunar Shata ne kuma dan Musawa ne. Shi kurma? Dogo ne ya fi ni masu ko kuma mai karfi ne. Karfa ne da shi? Yanzu in ya rike kofar nan mutane za su cika gidan nan ba za su iya turo shi su shigo. To ya dawo da shi Kano ne koko ya kan biyo shi a Kano ne koko ya dawo da shi? Suke tafiya yana bin sa, duk inda zai je yana bin sa. Shi ma kauna ce ta hada. To Alhaji Ali me za ka faɗa mana cikin kalma ɗaya? Sai mu ce yau muna maka godiya da kasancewa da mu da kai kusan kwana biyu kana halartar wannan shiri namu, muna maka godiya da irin su Usaini Dogo Mai Goro da kuma shi Alhaji Abban Malam, har ma da su da Alhaji Hassan Hadi din da sauran malaman da suke bibiya akan Shata, da kuma ku mutanen Alhaji Mamman Shata da muke samun wa'annan bayanai don ilmantar da jama'a akan Alhaji Mamman Shata. Me za ka rufe mana da shi? Ina godiya ga wannan gidan rediyo mai albarka, wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara ɗaukaka shi kamar yadda Shata ya zamani a mawaka, Allah ya sa ya zamani a gidajen. To muna godiya Alhaji Usaini Mai Goro, kaji abin da Alhaji Mamman Shata ce, sai mu ce kai mana maka godiya a sarkin yaƙi da ya ɗau wa'annan abubuwa da kake na tarihin rayuwa da kuma waƙoƙin Alhaji Mamman Shata. A madadin shi Nasiru da ya tsaya mana akan kyamara da kuma shi bakon namu Ali na Mamman Shata, ni na jin Mustapha Bawa abin da ke cewa na farko lafiya.